Kalaman Kaftin Ibrahim Traore, shugaban mulkin soja na ƙasar Burkina Faso, sun matuƙar faranta ma maƙiya addinin Musulunci da musulmai rai, da kuma faranta ran gurɓatattun musulmi waɗanda ba su da kishi ko sanin me ake nufi da shari'ar Musulunci rai. Abubuwa da dama sun faru a wannan mako biyo bayan jawaban da Kaftin Ibrahim Traore ya yi a kan shari'a, wanda ya ce ba zai amince da kafa shari'ar Musulunci a wannan ƙasa ba. Ya kawo nasa hujjoji da dalilai cewa akwai ɗalibai sama da 800 da suka tafi ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa, wanda babu wani abu da suka tafi koyowa a wannan ƙasashe illa kawai su je su koyo karatun shari'a su zo su ce za su yi yunƙurin enforcing ɗin wannan abu a cikin ƙasarsu, wanda hakan ba zai haifar musu da komai ba sai kashe-kashe da faɗa da juna, wanda maganar ta yi kama da abubuwa masu kama hankali. Na yi bayanai masu faɗi domin na wanke ƙwaƙwalen mutane su fahimci gaɓoɓin kowace gaɓa tana da nata hurumi. Har na kawo misali da cewa idan Kaftin Ibrahim Traore yana magana a kan irin ƙungiyoyi da ake samu ne a irin wannan zamanin da ake kiransu Islamic Jihadists masu ikirarin kafa shari'a, to ya yi daidai. Idan kuma yana ƙyamar shari'a ne duk da kasancewarsa musulmi, to wannan abu ma yana iya kai mutum ga kafirci. Yau ko kai ne mai saurare na, ka ji a ranka shari'ar Musulunci ba abu bane da ya dace, kana ƙyamar hakan ko kana faɗa da hakan, wallahi za ka iya fita daga wannan addini. Maganar gaskiya shi ne babu wata ƙungiya a faɗin duniya da take ikirarin Islamic Jihadists wanda asalinta musulmi ne suka kafa ta domin cimma wasu murade na kafa shari'ar Musulunci. Babu wannan ƙungiya a faɗin duniya. Duk ƙungiyar da kuka sani an kafa ta da take ikirarin jihadi ko kafa shari'ar Musulunci, wallahi tallahi asalinta ba ƙungiya ba ce ta musulmai, ba kuma Musulunci take wakilta ba. Akwai hujjoji da dama da zan kawo muku da za su tabbatar muku da haka. Misali, akwai ƙungiyoyi irin su ISIS, irin su ISWAP, irin su Al-Qaida da dai sauran wasu ƙungiyoyi da dama a manyan ƙasashe na Larabawa na duniya. A nan Afirka muna fama da ƙungiyoyi ga su nan kala-kala daban-daban a ƙasar Nijar, a ƙasar Burkina Faso, a ƙasar Mali. Amma abin da zai haska muku gaskiyar lamari shi ne waɗannan ƙungiyoyi ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci. Da zarar an zurfafa bincike, kawai a ƙarshe sai a gano asalin waɗanda suke ɗaukar nauyin waɗannan ƙungiyoyi ba ƙasashe ba ne na musulmai, ƙasashen Turawan yamma ne. Yanzu kaf mai bibiyan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, gabaki ɗaya ƙungiyoyin da suke yaƙan waɗannan ƙasashe ƙungiyoyi ne da suke ikirarin Islamic Jihadists, amma an yi ittifaƙi cewa gabaki ɗaya waɗannan ƙungiyoyi Faransa suke ma aiki. Faransa ƙasar musulmi ce, me ya haɗa Faransa da ƙungiyoyin Islamic Jihadists? Wannan rainin hankali ne. Akwai daƙiƙan musulmi da ake wasa da hankulansu, suke taimakawa ana rusa wannan addinai, da ire-irensu ake amfani a kafa waɗannan ƙungiyoyi, kuma ake yaɗa farfaganda mara farko, mara ƙarshe, mara tushe a kan addininmu. Yanzu a 'yan kwanakin nan an kai mummunan hari a ƙasar Mali, wanda aka yi amfani da sojoji aƙalla 12,000 'yan ta'adda. Ana so a kifar da gwamnatin ƙasar Mali. Mayaƙan Azawad ne, 'yan tawaye ne, amma aka haɗa ƙungiyoyi ƙarƙashin wannan attack ɗin za su kai aƙalla guda 3 na 'yan ta'adda masu ikirarin Islamic Jihadists, wanda aka samu cikakken bayani da information cewa daga ƙasar Ukraine aka yi arranging ɗin wannan farmaki da ake so a kai a ƙasar Mali, da kuma haɗakar umarnin ƙasar Faransa. Dalili kuwa shi ne, kun san yaƙin Rasha da Ukraine ya riga ya shigo Afirka, duba da cewa mafi akasarin ƙasashen da suka ɓalle suka bar Faransa suna da alaƙa kyakkyawa da ƙasar Rasha, musamman a harkar kayan sojoji da wasu abubuwa makamantan haka, suna siya ne da ƙasar Rasha bayan sun yi faɗa da ƙasar Amurka da ƙasar Faransa. Kai har ta kai ga a cikin waɗannan ƙasashe akwai haɗaka ma ta soja, kamar misali ƙasar Mali a yanzu haka akwai sojojin Rasha da ake kiransu African Corps, wanda da farko ana kiransu da Wagner, wanda waɗannan sojoji su ne suka yi taking over mafi akasarin ƙasashen da aka kori sojojin Faransa. Kun sani a da kafin wannan abu ya faru, ai ƙasar Faransa da ƙasar Amurka ita ce take taking over ɗin waɗannan ƙasashe na Afirka. Tana cikin ƙasashen da sojojinta da zimmar za ta taimaka musu kawo ƙarshen ta'addanci, amma ba wannan ba ne manufofinta. Illa iyaka tana amfani da wannan sojoji tana ɗiban ma'adanai, kuma tana ci gaba da haɗa kiosk
a cikin waɗannan ƙasashe. Ba su taimaka an kawo ƙarshen yaƙi ba, suna ɗiban ma'adanai kuma kullum suna cikin ƙasarku sun zauna, wanda bayan waɗannan ƙasashe sun yi juyin mulki sun mai da mulki hannun sojoji aka kori waɗannan ƙasashe. Ma'ana kenan yanzu ƙasar Faransa tana cikin raɗaɗi da tashin hankalin cewa an raba ta da inda take cin ganima na dukiya da tattalin arziki da albarkatun da Allah ya ma ƙasashen Afirka. Su kuma suka yi replacement ɗin Faransa da Amurka da ƙasar Rasha. Rasha is a reliable ally, wacce kowa ya sani ita Rasha idan ta ce za ta taimake ka za ta taimake ka ne. Yanzu kun ga dai abin da ya faru a Malin nan a 'yan kwanakin nan, sojojin Rasha ne suka taimaka aka tarwatsa waɗannan 'yan ta'adda na Azawad, aka yi ba su yi taking over ɗin ƙasar Mali ba. Kun ga wannan shine ake kira allies waɗanda suke da mahimmanci. Ma'ana duk wani bala'i da musiba idan ya tunkaro ƙasarka da sojojinsu za a taru a yaƙi wannan 'yan ta'adda, akasin ƙasar Amurka ko ƙasar Faransa, wanda a baki ne suna cewa suna taimakon ka amma a zahiri ba taimakon ka suke ba. Saboda haka wannan yaƙin na Rasha da Ukraine shine aka tsallako da shi Afirka, wanda kun ga kenan waɗannan jihadis ɗin da suke ikirarin musulunci wai su ƙasar musulunci za su kafa ko wani abu makamancin haka, duk maƙaryata ne, karnukan turawa ne, amfani ake da su kawai domin a rusa wasu ƙasashe kuma a shafa musulunci kashin kaji. Mu dawo nan Afirka, idan ka dawo nan Afirka, ƙungiyar ba boko, ƙungiyar Ansaru, ƙungiyar ISWAP, sai gashi Allah ya matsa bakin ɗaya daga cikin 'yan majalisu na ƙasar Amurka wanda ake kira Scott Perry, ya zo ya yi bayani filla-filla cewa daga cikin ƙasar Amurka ake ɗaukan ɗawainiyar waɗannan ƙungiyoyi musamman a wasu ƙasashen Larabawa da nan Afirka, har da ƙungiyar ba boko ta Najeriya sai da ya kama sunanta, wanda ya ce ta hanyar amfani da ƙungiyar USAID da ake amfani da ta na taimako, ta cikin wannan ƙungiyar ake amfani ake ɗiban maƙudan kuɗaɗe ana bawa waɗannan ƙungiyoyi suna ci gaba da tada tarzoma da tashin-tashina a Afirka da sunan Islamic Jihadist. Ta yaya za a ce mutum musulunci yake karewa ko yana ikirarin musulunci da jihadinsa amma mai ɗaukar nauyinsa ba musulmi ba ne? Ta ina? A nan Najeriya, General Christopher Musa lokacin yana shugaban hafsan sojojin tsaron Najeriya, an yi fira da shi a Al Jazeera, duk wanda yake buƙata je sacin zai gani, ya bayyana mamakinsa akan yadda sai sun yi yunƙuri sun kassara waɗannan ƙungiyoyi za a zo a yi ra'amin ɗinsu, wanda ya tabbatar da cewa akwai foreign interference a cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan ƙungiyoyi. Ana biyan su da kuɗaɗen ƙasar waje, sai sun yi destabilizing, sun yi destructed ɗinsu, suna ganin sun ci ƙarfinsu gabaki ɗaya, sai a zo a ƙara ra'amin ɗin waɗannan ƙungiyoyi, wanda ya tabbatar da cewa akwai foreign interference. Kuma sai gashi Allah ya matsa bakin Scott Perry ya zo ya faɗi ga daga ƙasar da ake ɗaukar nauyinsu. Me yasa ku rinƙa jingina ma addinin musulunci irin waɗannan ƙungiyoyi? Duka ƙarya ne. Mu je ƙasar Syria, Ahmad al-Sharra shi ne shugaban ISIS. Sai da ƙasar Amurka ta sa miliyoyin daloli na kuɗi a kan wanda ya kawo mata wannan mutumin. Amma a ƙarshe sai bayyana ashe asali ma ita yake ma aiki. Yanzu a ƙarshe wane ne shugaban ƙasar Syria? Shi ne mutumin da ake neman shi ruwa a jalla za a kama shi, ƙasar Amurka ta sa maƙudan kuɗaɗe. Yau shi ne aka taimake shi ya zama shugaban ƙasar Syria, kuma har ya je fada White House ya zauna gashi ga shugaban ƙasar Amurka. Yanzu haka yana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaban goshin ƙasar Amurka. Me yake nuna muku irin waɗannan abubuwa? Saboda haka maganar wani mutum ya zo ya kalli wai 'yan ta'adda da suke abubuwa na ta'addanci ya jingina ma addinin musulunci, ko ya ce waɗannan su ne suke ikirarin kafa shari'a, wai saboda irin su ne yasa za a kyamaci shari'a musulunci, ƙarya ne, manipulation ne. Dukka waɗannan ƙungiyoyi is a conspiracy don a ɓata ma addinin musulunci suna, a sa a kyamaci addinin ga waɗanda ba su shige shi ba. Ayyukan waɗannan mutanen ya rinƙa nuna shi ne addinin musulunci, shi ne shari'a, kuma alhali ƙarya ne. Saboda haka mu mun yi denied, babu wata ƙungiya a faɗin duniya da take ta'addanci da take da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addininmu, babu ita. Kuma idan da kwai ta a faɗi ƙungiya ƙwaya ɗaya da take ikirarin jihadi na kafa shari'a a faɗin duniya da musulmi ne suke ɗaukar nauyinta. Wallahi tallahi babu ita. Ba ma shakkan mu zo mu kare addininmu, mu kore dukkan sharri da ƙarya da ƙage da aka mana. Akwai sakarkaru bisa kalaman da wannan Kaftin Ibrahim Traore ɗin ya yi, na ga sun zo suna wani nuna ai ya yi daidai, ai abin da ya yi daidai ne. Na fahimci irin musulman da muke da su a wannan zamanin, irin gurɓatattu sun fi yawa a cikinmu, waɗanda ba su da kishi,
ba su da alaƙa ma da addinin musuluncin yadda ya kamata, ɗabi'unsu ma bambancinsu da na arnan ‘yan kaɗan ne, suna shan giya suna duk wani fasikanci da idan aka yi shari'a zai hana su jin daɗi da more rayuwarsu. Shi yasa duk wani mutum da ya kawo wani ɓarɓashin wani abu da zai iya gyarawa ko ya hana abin da suke yi sai ya zama da su ma sun shiga cikin ayarin masu yaƙarsa. Yanzu duk wanda ya je kalli abin da Kaftin Ibrahim Traore ya yi, idan ta wata mahanga zai kalli abin zai ga abin daidai ne, amma idan zai kalli abin ta siffa ta hankali zai gane akwai kurakurai a ciki. Kamar yadda na gaya muku, wallahi idan kai musulmi ne ka ji kana ƙyamar shari'ar musulunci, na rantse da Allah ka kafirta. Domin shari'ar musulunci umarni ne na Allah, hukunce-hukunce ne na littafin Allah. Kana musulmi ka ce kana yaƙar abin da Allah ne ya halatta, Allah ne ya umarni a yi. To abin da nake so mutane su gane, zan ƙara maimaitawa. Idan Kaftin Ibrahim Traore yana magana akan ƙungiyoyi na ta'addanci da wasu kafirai suke ɗaukar nauyinsu domin su ɓata addinin musulunci, baya so a shigo da su ƙasar Burkina Faso. Mu muna goyon bayi saboda mu ma gashi ne suna cutar da mu a ilahirin whole African countries, da su ake amfani ana cutar da mu, amma alhamdulillah tunda gaskiya ta bayyana cewa ba musulmi bane kuma ba musulmi suke ɗaukar nauyinsu ba kuma ba addinin musulunci suke wakilta ba, mun riga mun sani kuma na kawo muku hujjoji da dalilai na, kuma nan gaba ma zan ƙaro muku wasu saboda na ga abin dole sai mun tashi tsaye mun kare addinin mu mun kore irin wannan zarge-zargen na shirme da ake mana. Saboda haka idan akan irin waɗannan ƙungiyoyi yake jin tsoro ko su ne bai so shi shigo cikin ƙasarsa ta Burkina Faso, wannan is right, mu ma muna goyon bayansa. Amma idan a zuciyarsa yana jin cewa shari'a wani abu ne da yake kawo ruɗani ko chaos a tsakanin al'umma, to ba ma goyon bayan shi, ba ma tare da shi. Waye Kaftin Ibrahim Traore? Dan shi soja ne, kana son shi shikenan sai ya taɓa Allah ya taɓa shari'ar Allah ka ji ba a isa ƙalubalance shi ba? To ni ba na goyon bayan mutum in dai ba dan wani abu da yake kai na gaskiya ba ne ko wani abu da yake da alaƙa ta addini. Babu wani mahaluki a faɗin duniyan nan da zan ji a duniya wai ni na zaɓe shi ko na zaɓi nasararsa akan ta addini na, ƙarya ne. Ko kaɗan ba na ƙaunarsa, ba na goyon bayan shi. Saboda Kaftin Ibrahim Traore bisa abubuwan da ya shar'anto ya lissafo irin wai dalilin da yasa yake attacking ɗin shari'a kenan, in dai ta kan waɗancan ƙungiyoyi ne wannan ba mu da matsala da shi, amma in dan bisa kallon shari'a a matsayin wata barazana ce ga zaman lafiyan al'umma ko wani abu da bai dace da tsarin rayuwar al'ummar musulmi ba ko al'ummar duniya, mu ba ma tare da shi. Ya yi wasu abubuwa da ana teba masa, lallai abubuwa ne masu kyau. Lokacin da ƙasar Saudi Arabia ta zo ta ce za ta gina masallatai kimanin 200 a cikin ƙasar Burkina Faso, ya ce ba sa buƙatar masallatai, su in so samu ne a gina musu asibitai, a gina musu makarantu, a gina musu hanyoyi, a gina musu infrastructure da zai taimaki ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda ƙasar Saudiya take ɗiban maƙudan kuɗaɗe ta kai ƙasar kafirai ta ba da hannun jari, ta je ta zuba hannun jari a ƙasar kafirai da ba a taɓa zuba a faɗin duniya ba na dala tiriliyan 1 a ƙasar Amurka, wanda ya ce irin waɗannan abubuwan su ya kamata a ce in taimakon su za a yi su ma a musu domin ya taimake su, amma ba a zo a gina musu masallatai ba. Su suna da masallatan da ke ƙasashen su sun ishe su. Wannan is a good idea. Wannan ba za ka ce yana yaƙa addini ba dan ya hana a gina masallaci. Abu ne mai kyau. Ko mu yanzu a Najeriya ka zo ka ce za ka gina masallatai 200, ai za ka ina ne babu masallaci, amma in ka zo ka ce za ka yi hanya guda 200 ai ka taimaki al'umma. Hanyar suka fi bukata ko asibiti ko na a makamancin haka, it's okay. Ya kamata mutane ku rinka fahimtar abubuwa ba, ana twisted ɗin abubuwa, ana ruɗe kwakwalen al'umman musulmi, yanzu ana so a ringa amfani da musulman domin a rinka yaƙan addinin. A bidiyon da na yi, ku je ku duba comment ku gani, a cikin mutum 900 ko 1000 da suka yi comment, waɗanda suke goyon baya suke mugun jin daɗin matakin da Kaftin Ibrahim Traore ya ɗauka duk kafirai ne, sai maguzawa, sai maƙiya addinin musulunci, sai kuma shashashin cikinmu waɗanda ba sa gane gabas ba sa gane yamma. Su addinin ma ba su fahimce shi ba, ba su fahimci menene nan danna addini ake yi ba, menene nan yaƙa addini ake yi ba. Wannan shine kuskuren da muke ciki, amma mu ba muna yi bane don mu faranta mu wani rai, a'a mu wakilai ne na addinin mu, wakilai ne na al'ummar musulmi a faɗin duniya, kuma wakilai ne na al'ummar Afirka, wakilai ne na Najeriya, wakilai ne na arewacin Najeriya. Saboda haka amma dai duk abin da za mu yi farko shine addini kafin wani abu ya biyo baya. Wannan magana da Kaftin Ibrahim Traore ya yi, ni iya fahimta ta kenan, iya bayanin da zan iya muku kenan domin ku fahimta. Idan akwai buƙatar na fito na ƙara yin wani bayani a karo na 3 zan zo na yi muku insha Allah. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.